Hi guys, barkamu da warhaka. So na san za ku tunani yau kuma ya yake magana da Hausa. So in case baku sanni ba ko baku taba gani na ba, sunana Haris Kari. Ina hada videos irin wannan wanda nake koya wa mutane abubuwa, ni ma nake koya daga wurin mutane a ɗayan channel ina wanda nake da turanci. So wannan page nawa dai is entirely different from ɗayan page nawa. Anan ina so zan rinka magana ne akan abubuwa da yawa kamar su tech reviews, how to videos, da wani abu da ya shafi wani advancement haka, su social media, yanda ake abubuwa, duk wani review da wasu abubuwa haka zan rinka yi a wannan channel, kuma zan rinka yin magana da Hausa. So idan kana da interest akan dai irin wannan su waya, su laptop, da wani abu da ya shafi tech, maybe kana needing more explanation akan abu, irin kana so ka san da zaka yi abu, kana so ka gane abu, this is the best place for you. Saboda ku na bude. So na yi deciding wannan zan fara yin shi da Hausa saboda mu ƙara expanding ilimin mu gabaki daya, saboda mu rinka sharing tsakanin mu, muna sanin me ake yi, me yake faruwa, saboda kun san komai yanzu ci gaba yake, kuma sannan gaskiya kuma ka duba internet babu Hausawa da yawa da suke bayani akan abubuwa, so sai ga yawanci an bar mu a baya, muna nan ba mu san me yake faruwa ba. So zan rinka sharing da mu anan duk wani latest abu da yake fitowa, da wani abu na tech, da yanda zaka yi amfani da abin da koma yani, duk abin da zan iya sharing. So kuma kun san abin da ban sani ba, za ku ringa sharing da mu gaba daya a comment section din saboda kowa ya karu. So kuma insha Allah nan gaba zan rinka feature mutane, ina magana da su, suna koya mana abubuwa akan duk abin da muke nidin, saboda ni ma ina sai ina bukatan karin ilimi. So zan haɗu da mutane insha Allah, za mu rinka yin videos din tare muna sharing da ku. Kuma kuna son karin fahimta akan koma menene, za ku rinka barin mun comments a kasan videos ina, ku rinka gaya mu abin da kuke so muku bayani akai, kuma abin da kuke so ku sani. So zan duba an gani ma iya abin da zan iya, inda zan iya taimako, insha Allah zan zo kawo. Kowa koyo yake, kuma kullun ƙara koyon abu muke yi, saboda ba a taɓa girma a ilimi, haka abin yake, kullun muna ƙara ilimi ne akan abin da muka sani. So in kuna gana akwai abin da kuke so in ƙara akan channel, za ku iya gaya min in the comment section saboda in duba in gani in san me zan iya ƙara, domin dukan mu ƙara da duka abin da za a yi ana. So idan kun ji daɗin video na, kuma kuna sanin za ku ƙara da abubuwa da yawa akai, kada ku manta ku yi liking video na, kuma ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawar nan, saboda shine zai ringa gaya muku duk ranar na posting video, saboda zan ringa posting akai a wannan channel, kuma zan ringa yin komai da Hausa irin 80-20 da haka gane. So saboda akwai abubuwan da ba su da suna da Hausa, dole sai ka hada da dan turanci kada. But anyway, zan rinka da magana akan koma menene, kuma zan rinka expecting comments ku in gani, saboda mu rinka magana akan abubuwan. To sai mu hada next video.